wasa ba. Bari na sa Allah rabbana alhaliku makagina yarje mun nai wake na kumbara magausin duniya. Shehu Barhama ba wasa ba. Rabbana kai salatinka ko amina amintattanka Ali da sabu da sunka sirri kaunar ka da gaskiya. Shiraba suna ta cikinka ƴaƴaye gun mai maka sai na je gun shalelinka Fatima yarda da ni khairiya. Shehu Barhama ba wasa ba. Sai na je gun shattijani salga yarda da ni kuma bani. Shehu malan sani ka kai ni can ga in yasu dausin duniya. Fatu salga yana da kamala ko ina aiko ya talla jarumi shi san bai illa kullum shagalin saka gausiya. Shehu Barhama ba wasa ba. Ya Barhama gausin duniya a kiyama ai masa duniya mun ce shi ne hanyar daya gata mun yan tijjaniya. Gausi mai abun mamaki ya nasibotar gunki tabi dai mote ya gwaski shokar kabari na jinya. Shehu Barhama ba wasa ba. Wanda shi ya bani abinci kuma shi ya bani makwanci kuma shi ya cire mani kunci kuma sannan ya mana yajiya. Daɗi kake sanya farin ciki ya baya ka bani masauki ya asimu ni kai mani laki a cikin halar gausiya. Shehu Barhama ba wasa ba. Zaki kake kai masu farmaki suka rinka gudu har daki wani ma a cikin bandaki in kake shi fa za ka ci kwakiya. Shehu gatan yan tijjaniya gata kun yan saudiya sirrin da yake saudiya kuma gashi gwani kun kwalliya. Shehu Barhama ba wasa ba. Sami wasa ba ma fada Shehu kai mai shimfiɗa taimake ni ka sai mun shadda tafiya ta kartai jinya. Aye Barhama ya ku al'umma kar da ku zamto kuma yan faira ba ma rigima ku rike gausi ba sanya. Shehu Barhama ba wasa ba. Magiyan Barhama kuna ruwa kudin ku suna kun karuwa cikin kabarin ku da yunwa kuma sannan hadda kishirwaya. Daga in yasu mun cutuka a gurin gausi zan harka mai gora ya ce ronka ya mace a cikin gausiya. Shehu Barhama ba wasa ba. Barhama abun bege na kana zo mun banci na dan shi ya raɗa mun suna a kira ni da ɗan Usmaniya. Shehu nake waya gona ba wasa kun ga gwani na Barhama ka zan magani na zuciya ta daina suya. Shehu Barhama ba wasa ba. Haila ce hanyar gaskiya dan Allah mu zamto sun siya mu haɗe kai kar mu yi wariya mu rike gausi mu bi hanya. Ya fi ka jiyo ni gaba daya in kaga mutum na yin siya wuta ta koko shagiya to ce ne Allah ya shirya. Shehu Barhama ba wasa ba. Waye kai ka kace dan iska ko kace kai tanka kai ke yi ko Allahnka sai mu gyara tunanin zuciya. Ya ka tare mana huzurin ka hana ni buka'un kuma sannan ba ni sa'adatu kuma kasiriya. Shehu Barhama ba wasa ba. Kaje wani mai bakin uwa Barhama yake zagewa ka gama ka tafi kushewa zaka haɗu da yan gausiya. Kakar mu suke mun gano su suke su tike mun dawo to Rabbana ka sare mu ta kullo dan annabi sarkin gaskiya. Shehu Barhama ba wasa ba. Sarga ya rike hanyar gaskiya shakati kutu sama hayya malan tijjani da liliya kuma sannan shi yayi wawaya. Shabbala rabi daga da zita harazini ya kasaita kafin ka a gyara halitta mai hula kai musu babbaya. Shehu Barhama ba wasa ba. Shehu liman isa mun saya a gare ka na zo ba sanya to baba sannu da gajiya makiyan sun tuni sun saya. Jibiri ruwan halarori mai kusa cire masu sharri abul fatayin mu da kwari isi yara biyu da kauri. Shehu Barhama ba wasa ba. Mai bacci kun kana ziki kuma nisan bani da karfi kai na can kun kafi domin darajar ma'arufiya. Sai wujna wal humami zulfi yudati sawami sauka adna sabi karfa ka zuwa kal izami binta akadami asa bil wilayatil fikami mubtada asabi ibrahim misbah salam kai doka da amma
الختام كم محبنا لقبل الاتباع فوق المرام كم نصارى أسلموا من فيض القطب الإمام دينه دين قوي دائما دون السرام سابوا قوم خيار هم ملوك الأنام شغل بالله يابنا أصفاتنا وأسامي علمهم إرفانهم ملا أنبياء دون منام سلما تسلم وإلا تلتقي سوء الإمام وقدرات الآيات في قبال واقتمام قوم بكل وقت بتركي والتزام بأبي إسحاق لما قد تفانوا من آيات قد كفاني حبه دين إلى يوم القيام فاني أنا إن خديما كنت أقصد المرامي فجر شوقي سقامي وتالي في غرامي إن رضيتم فمرادي بردكم ومرامي غسلوني واصلوني دائما معكم زمامي حبكم أكملني ومهني عن مقامي وروحي ووراي وشرابي وطعامي ذكركم قوت الروح وفكري وكلامي لا يرى ذكر سواكم بضميري ولساني إنني ما تراني شغلتي في إبراهيم